naira 200 nan data zan so na sa na shop saboda ka san yanzu ana wuta a sama mutum hostin ba a kautawa ga yanki da nake samu a san na yi sama yanzu ba san mun fito takarar top 10 celebrities ba da ni da Bilalji ka gan na yi ai baka san wani abu ba jiya na sa kati da yake yin tsinani na sa hanyar arzika ya biyar to ni ma ban ƙara sa musu kuɗi ba ha ba kaɗan sa musu wanda za su yi a daina sawa na wallahi tallahi gashi can me nake gani kamar farin kuɗin lokaci ba shi kuɗi ba mun go muna marar kuɗi kai shikenan da ya zo shi ka hakura kenan da ka sa na tsinto ta 1000 amma wallahi sai an raba abin da yake to 1000 da ka tsinta kuma ba a cikin na take bai ta mamayya ƙarya ne mamayya ya ne kaman mamayya ƙarya ne sai an raba kai ba ku saka ga boy ku me hakan ne wannan ma yi za ku ka da tarbiya ne zai kwace mu barawo ne ba ka tabbatar kai ba ka shiga ba kai ba ka jin magana ne kawo mu ga me a ciki ka tabbatar me ina ne a ciki yalla to me a ciki mu ba mu ga kawo na ina ne ba magana ake ma ba ina ne bella ba ka tabbatar ne ba ma ka buɗe haka ka ne ba sai kudi na ne a ciki me ne zai kwace ka tabbatar dai na tabbatar kudi na ne mana buɗe ai Allah bai dan Allah dama kuyan kashi da magami ne Allah bai dan Allah